Yawwa, kamar yadda muka yi magana akan za mu yi bayani game da application uku, to bari mu fara da VidMate. Waɗansu mu da yawa sun san yadda ake download da VidMate, amma ba su san wannan, ba kowa ne ya san wannan da zan koyar ba. So da yawa kana son abu a Instagram ko YouTube amma baka san yadda za ka yi ka ɗauko shi ba. To ta hanyar aiki da VidMate za ka yi ɗauko shi. Misali ka ga bidiyo a cikin YouTube kuma kana so ka ɗauko shi, to abin da za ka yi shine sai ka shiga cikin YouTube ɗin naka da farko. Ka fara buɗe YouTube ɗin naka tukun. Masha Allah, to da zaran ya bude, misali ga wata waka nan ta LSB da DJ AB kana so ka yi download ɗinta, misali ka fara bude ta cikin. Come here, babe. Let's watch a movie. Yawwa, to bayan ta gama bayan ya bude ga inda aka rubuta like, dislike, share, download, save. To abinda za ka yi shine sai ka taba wannan share din, saboda shi dai wannan download din idan ka taba shi za ka yi download amma a cikin YouTube kawai zai tsaya, ba zai saukar a wayar ka ba, wanda ko kana so ka tura ma wani abokinka ko kawarki ba zai yi ba. To saboda haka sai ka taba wannan share din. Idan ka taba wannan share din zai kai ka directly cikin abubuwan da za ka turawa WhatsApp, Facebook, Instagram da sauransu. To daga ciki za ka ga VidMate. VidMate naka shine za ka taba. Bari dai ku gani. Kun gani ga jerin sunan. Saboda haka to sai ka taba wannan VidMate din naka. Ni a wayata ya ɗauki lokaci kafin ya buɗe, amma kai kila a wayarka ba zai yi wani dogon lokaci ba. Saboda haka VidMate ya kawo ka directly da sunan waƙar da komai. Saboda haka ga download nan a ƙasa, wannan download fara da 0%. Yanzu kuma bari mu je a cikin wani application kuma. Bari mu je cikin Pixel.